Annabi sallallahu alaihi wasallama yace babu kwane kun da Allah subhanahu wataala aikin kirki na bawa yahi soyuwa a gare shi tamkar wannan kwane kun. Diyawa an tayi akan cewa har cikin Ramadan, har goma na ƙarshe na Ramadan, idan kai a cikin goma ta ƙarshe ta wannan na Zulhijja, goma ta farkon wannan na Zulhijja, ka hilada fiye da wancan. Saboda mas'ala ce wanda malamai sun sha tattauna ta. Hadisi an tambayi Ibn Qayyim, a Ibn Taymiya an tambaye shi me yasa da goma ta ƙarshe na Ramadan da goma ta farko ta Zulhijja. Yake cewa duk ibada da za ka yi a wuni, babu wunin da yahi goma ta farkon wannan ta Zulhijja, wanda ta ƙare da Arfa. Amma dare, duka dare shi ne aka ɗauka na Ramadan, wanda ya ƙare da Lailatul Qadr. Kenan muhim ne, lokaci ne zaɓaɓɓe ga shi nan a gabanmu, lokaci ne zaɓaɓɓe tukuru wanda za mu tashi da ibadar Allah. In mutum ya iya ya azumce shi duka goman, ko ya azumci wani daga ciki, ko ya bakin abin da ya sauƙaƙa a gare shi. Amma dai ra'ar fai ya kasance kana azumi. Dan annabi ya ce khairu du'a du'a arfa, hiyayyen addu'a ita ce addu'a da aka yi ra'ar fa. Ba sai kana can sama ba, ba sai kana arfa ba, kana azumi kuma kai ta addu'a, kai ta la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Dan wannan ne annabi ya ce hiyayyen abinda nace ana wan nabiyina min qabli, dani da annabawa tun gabani na ashiyatu arfa, yilin arfa wannan addu'a ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Bancin azumi, ka dinga yawan zuwa masallaci, kai matukar kokarin samun sahun gaba, kai matukar salloli na nafila, kai matukar abubu karatun alqur'ani a cikin masallaci, wanda Allah ya bashi dama ya sabke qur'ani a wannan goma ya ci riba. Sadar da zumunci, kula da uwaye, kai duk wani abu dungungum na ibada ka tashi da shi a cikin wannan goma, ka yi shi Allah iya so, Allah iya so. Saraka komin kankanta ta kakkare nata da kalami mai daɗi da zaka gaya ma ɗan uwanka ya ji daɗi, ka faranta mai ciki, in dai ba ƙarya bace ka rantuma mishi. Saboda ƙarya haramun ce. To duka wannan abun, wannan kwana goma da muka fuskanta ne, yanzu duk a hakamu na layya da me ya kamata mutum ya yi lokacin da watan, kuma ya ake naman layya, ya ake malam babba yanzu zai ba mu amsa wannan tambaya. Ga nan an rubuta tambayoyin, sai kowa ya nafila sai a cika insha Allah.